Assalamu alaikum rahmatullah. Ko ka san cewa ana samun kuɗi da Twitter ko da baka da followers da suka kai guda 10? Za ka samu kuɗi da Twitter ko da baka da followers. So bari nuna ma hanyar za ka fara samun kuɗi da Twitter cikin sauki ba tare da ka sha wani wahala ba. So amma kamin nan abin da za ka yi min shine ka yi min liking wannan bidiyon, ka yi sharing domin me wayansu su ma su amfana. In son samu ne ka yi commenting. Idan kana so ka fara samun kuɗi da Twitter, wato za ka yi downloading application na Twitter in baka da shi. To menene Twitter? In ka zo Play Store naka kawai ka yi searching X ko kuma ka yi searching X Twitter cikin biyu. Da sunansa Twitter aka mai da shi X. So ga shi nan shine ga logon shi nan. Idan already you are familiar with it, ka san menene wannan, abin da za ka yi na biyu shine me ka shiga Twitter din. Ka yi registration. In ka yi registration kawai ka yi login. Wato da zaran ka shiga Twitter, yanda za ka fara samun kuɗi abu ne mai sauki. Kawai yanda za ka yi shine ka zo wurin search bar. In ka zo wurin search bar din nan sai ka yi clicking. A wurin search bar din nan abin da za ka yi shine sai ka yi je wurin ka yi searching I need a logo. I need a logo misali. In ka yi searching I need a logo kawai za ka danna. Da ka yi searching I need a logo sai ka je wurin latest. In ka zo wurin latest din nan sai ka duba, kun ga 59 minutes ago 3 comments. So 59 minutes ago 3 comments, wannan yana nufin cewa yana neman logo ko makamancin haka. I need a logo din nan, abinda zaka yi kawai shine me zaka je wurin profile din wanda yace yana need logo din nan sai ka yi DM nashi. Wato in kuma baka so ka yi DM, abinda zaka yi shine zaka zo wurin comment sai ka ce mai irin misali ka ce I am a professional logo designer with years of experience. Misali nake baku, amma zaka san da zaka sa na abin da kaga dama. So ina dai baku misali ne. Ga misali san ce I will be glad to be designer. Misali kenan. In kai wannan zaka yi dropping email naka, amma it's not advisable. So idan wannan ya ga message naka automatically shi ma kuma zai iya DM naka ya nuna ma cewa ga abin da yake so. Misali idan yayi DM naka yace yana so kai mai logo, ko abin da zaka yi abu ne mai sauki. Zaka zo Canva, ka yi searching Canva. In baka da Canva a wayanka ka je Play Store ka yi download abin da ake nufi Canva. Ga logo din nan. So ga Canva din nan, misali yanzu nan ya baka yace yana so kai mai logo wanda ake nufi da yan Arewa TV, ko maybe sunan logo din yan Arewa TV. Zaka yi searching logo design, ko kai searching logo designer nan. In kai searching logo designer nan zaka ga logo daban-daban ga sunan logo daban-daban. Kawai zaka yi picking template ne kai mai, misali kai mai designing, ka canza design din. Misali wannan yanzu in ka zo nan ya ce ka yi mai design logo, ko abin da za ka yi shine za ka zo ka duba wani logo ne zai suiting design da ya ce yana so. Kawai in ka ga logon da ya yi ma, kawai sai ka yi clicking ka yi editing. Misali ya ce yana so ka yi mai creating logo da suna Africa. Kaga wannan ya ɗaya kama da Africa dai, wannan A ɗin nan, amma za ka yi canzawa. Za ka yi duba logo, misali Africa menene, bari mu sa Africa let's say Arewa misali. Let's make it like this. Idan misali abin da ya ce kai mai kenan, kun ga misali wannan kenan. So in kai wannan kawai za ka yi downloading ne. In kai downloading yanzu ka gama aikin ka. In $5 in $10 ya ce zai biya ka, kaga yanzu za ka samu kuɗin ka in ka tura mai. So a takaice kenan da za ka samu kuɗi da Twitter. Abu na biyu kuma da ake ana samun kuɗi da Twitter shine misali sai ka zo I need a blog post writer. In kai searching I need a blog post writer, za ka ga mutane, kar ku manta ku rika zuwa latest din nan so da ku ga wayanda ba jima da abun nan nasu ba. Za ku duba wane ne ke son blog post sai ku taya shi blog post din. Ta yaya za ka yi ma mutum blog post? Akwai abu mai sauki. Kawai ka zo ka yi downloading abin da ake kira chat GPT a WhatsApp App Store ko kuma Play Store naka. Ka yi searching chat GPT. In ka yi searching nashi, kawai in ka zo wurin chat GPT din za ka yi gaya mai cewa ya ma blog writing. Idan kuma baka samu chat GPT ba, ka je Play Store ka yi downloading abin da ake kira AI. Za ga now AI, kawai ka yi downloading nashi, shi ma za ka iya abubuwa da shi. Ko ka ce mai okay, write 50 words blog bari mu ce blog post on the niche
how to make money yanzu sai ka gaya mai. Yanzu da zaran ka gaya mai abin da zai ma gashi nan zai rubuta introduction kaza kaza kaza. Da zaran wannan kawai karantawa za ka yi. In ka karanta kai kuma sai ka dan gyaggyara abin da za ka gyara. Ka gyaggyara abin da za ka gyara kawai sai ka je ka yi ma wannan blog posting. So a takaice kenan. To kun gani kenan, ko da baka da followers za ka iya fara samun kuɗi da Twitter cikin sauki. So idan wannan bidiyon ya amfani ka, kakka manta ka tabbatar cewa ka yi mana liking, ka yi commenting, sannan kuma ka yi sharing domin wasu su ma su amfana. So muna da YouTube channel, idan baka yi following namu ba ka tabbatar ka je ka yi mana subscribing domin ka amfana da abubuwan da muke posting. Assalamu alaikum.